Assalamu alaikum, barkanmu da raka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bazawara Part 1, littafi na farko. A kwance take a kan gadon, babu kaya jikinta, duk ta wani bangare sai faman nishi take. Tana shure-shure, idanuwanta sun yi jajawurin duk sun canja kala. Ga nonuwanta sun yi lantsin din sun cika da ruwa. Ga yaronta kuma a gefe, ɗan misalin shekara 2 a kwance a kusa da ita, yana bacci. Idan da wata take so, sunana Kamal, ina haɗa harka Kano, Abuja, Jigawa, Katsina, Yobe, Jos. Ina haɗa harka kamar haka, ina iya haɗa mace da namiji, ina iya haɗa 'yan mata da masu kuɗi, ina iya haɗa saurayi da budurwa, ina iya raba mata da mijinta idan ba ta son sa. Ta saka hannunta cikin gindinta, ta yi ta ƙwaƙulawa, shi kuma yayin da yake tafiyar da farin ruwa. Tunani kawai take yi a kan kyawun surarsa, ga kuma daman ƙawarta ta ba ta labari yadda ya ƙware a wajen cin gindi. Hakan ya hana ta samun sukuni. Yanzu haka da za ta gan shi a gabansa, da shi ta rungume shi. Ba kowa bane face Kamal. Wasan da take yi da gindinta ya kawo wani ruwa mai kauri fari yake fitowa daga ɗorinta. Ina biyowa ta ƙarƙashinta, yana ta zuba kan zanin gadon. Ta ci gaba da sa hannu a cikin gindinta, siffarsa kawai take hangowa, gashi nan babu kaya a jikinsa. Ƙatuwar gurarsa ce ta bayyana a gabanta, yayin da ita kuma ta kama wanda ta cika mata hannu, ta lunkuma ta cikin gindinta. Daga bisani kuma ta ɗauko ta, ta cire ta daga ɗorinta, ta lunguma ta cikin bakinta, tana ta tsotsa, tana lasa, tana tanne ta. Ga kuma sai latsa 'yan golayensa take yi. Tana zaune cikin ɗakin ita kaɗai, sai nishi take fitarwa mai ƙarfi. Ji ta yi ana ƙwanƙwasa ƙofa, yayin da ta firgice. Tana tunanin waye zai zo kuma a wannan lokacin. Ta ɗaga ganta ta duba gobe, ta ga ƙarfe 10 na dare. Muryar ƙawarta take ji, tana ƙawata, tashi ki buɗe mini ƙofa, na taho miki da kamallin. Da sauri Ma'u ta tahi tafi take ƙoƙarin buɗe ƙofar, duk da ta san ƙarya take yi mata. Ta hakan ne kawai don ta buɗe mata ƙofar, sai raba idanuwa take yi ko za ta ga kamallin, amma ta yi iya duba-dubanta ba ta ga kamallin ba. Sai ta buɗe ta ga Sumayyan ce ita kaɗai. Ina Kamal ɗin? Ma'u ta tambaye ta. Sumayya ta ce, daman ki ce har kin shirya? Ma'u ta ce, ha. Aini ko a gaban ɗina Kamal ya zo yanzu, ya ce a nan yake so ya ci ɗurina, to babu shakka zan daga bujena in ba shi ɗurina ya ci. Sumayya ta ce, ƙawata kenan, ca fa kika ce a gaban dadinki wanda ya haife ki, ko a nan ya ce ki ɗaga bujenki, za ki ɗaga ki ba shi cakwalkwalin gindinki ko? Ta ce, ha, ƙawata kenan, kina wasa da sanda nake yi wa Kamal ko? Kin ga ko da a ce wancan yaron zai girma ya kai shekara 8, kin ga ya balaga ko? To ba abin da zai hana ba Kamal ɗori a gabansa. Sumayya ta yi dariya ta ce, ƙawata kenan, ashe ke ba karamar 'yar bariki ba ce, gaskiya ko shedan dole ya sara miki. Ma'u ta ce, kin ga duk ba wannan ba, baki bani labarinsa ba ƙawata. Sumayya ta ce, yau ai abin ba a magana, shi yasa ma ban baki labarin ba, saboda idan na baki labarin duk mu sai ya jike daga ni har ke. Sai Ma'u ta dubi gindinta, ta ce, ni kan daman ai ya ji gama jikewa, duba ma ki gafa. Sumayya ta ce, amma dai ƙawata ke raguwa ce wallahi, daga fara zance har ki fara zubo da ruwan mani. Ta ce, haka kika gani dai, ke a gani na zubar ruwan nan na gindina ya kai naki ne? Ai kan ki zo ma a toɓa nake, ina ta cakwalkwala gindin ko na samu sauƙin ƙaiƙayin da yake min. Ta ce, a'a wallahi, daman tun kafin ki zo in ke ta birge ba a kan gadon nan kamar yadda ake mini gwatsu. Sumayya ta ce, Ma'u kina so kina ambata sunan gwatsu, ban san me isa ba. Ta ce, ƙawata kenan, ni fa kin san akan gwatsa ma muka rabu da tsohon mijina. Daga ya zo mun hau gadon ci ne, ina fara kawo mini da sha'awata, sai ki ga ya faɗi can ƙasa, wai ya kawo
Ni kuma da nake so idan mutum zai zura burarsa cikin dorina sai ta yi minti 15 yana ta cakalkala ta tukunna zai fara gwatsu. To idan dai mutum ya haka na tabbatar zai iya ci ba. Ta ce ban taɓa baki labarin kwarto ba ko? Sumayya ta ce waye kuma kwarton kuma waye yi wa iskancin? Da na ce ba wanda zan faɗa wa labarin nan, amma yau na canza shawara, ke ce ta farko da zan fara faɗawa. Lokacin da ina can gidan tsohon mijina, kullum da daddare sai ya zo ya soka burarsa a cikin dorina, ya yi minti 3 zuwa 4 sai ya cire wai ya gari. Ni kuma hakan ina matuƙar bata mini raina, saboda baya iya biya mini buƙatar da take jikina. Amma a haka na ci gaba da zama da shi in yi haƙuri. Wata rana mijina ya tafi Kano wajen ƙanin babansa, ba shi da lafiya. Kafin na rufe ƙofa sai na ga wani mutum ya shigo min cikin gidana. Na yi ihu sai kawai ya higo ya cafke ni, ya rufe mini baki na, ya ƙaƙƙame na jikinsa, kawai ya fara shafa min nonuwa yana kisan ɗina. Nan da nan na ji wata sha'awa ta baibaye ni. A nan za mu bar ku mu cika ku da surutu, ku tare mu a Zawarawa Part 2 da zarar mun ɗora nan ba da jimawa ba. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.